Assalamu alaikum warahmatullah. A yau za mu yi bidiyo yanda mutum zai saida dalarsa a tura mai kuɗinsa zuwa akawun. Yawwa kaman yanzu mun shiga Binance ɗinmu haka, to in ta buɗe mana haka sai mu zo nan ga inda aka rubuta wallet, to majority in aka turo mana dala muna ganin ta a nan ne spot wallet. To in kuma muna so mu saida ita za mu maida ta funding wallet. Hanyar da ake maida ita funding wallet ko kuma ka maida spot wallet shine za ka zo ka taɓa nan wurin transfer, sai ka canza wannan bitcoin ɗin ya koma USDT gashi nan, sai ka taɓa maximum ko kuma ka sa adadin abin da kake so. In za ka tura shi funding wallet ne, in ma za ka tura shi spot wallet ne sai ka tura. To mu je kai tsaye sai mun taɓa P2P. Za mu iya amfani da nan mu zaɓi merchant ɗin da ya